Kash, subhanallah hande in bani. To wani ina jin ko na yi asuban shi ne. Yan banki ina kuke ku fito na kawo kuɗi. To waya na ga ba su ji na ne ko ba sa nan ne yan banki. Ku fito na kawo kuɗi fa. Wai to ina suke shigewa ne eh? Dan Fulani ya akai naga sai kwala kira kake kana kiran yan banki. Gani nan wallahi ina jin bankin ne ba su hito da wuri ba to amma lafiya lau zaka iya ba da kuɗi. Sai na je na tura ma zaka je ai sun ma alert a akawun ɗinka. Wallahi kamar ka shani na kawo kuɗi ne to na ga bankin ne babu kowa shi yasa nake kiran su. Kuɗi ne masu matukar yawa wallahi shanu na sai da wajen guda 70 shine na kawo dan samun akawun ni ma ka san na koma dan zamani. Kan bala'i shanu 70 fa kuɗi ne masu matukar yawa to shikenan kawo jaka sai na je na tura ma. Zaka ji sun ma ne da ka ji wayar ka tai ragal kawai shikenan kuɗin ka sai shiga. Bari na wuce na je can ta bayan bankin sai na turo ma kuɗin. Shi kenan na shiga uku na lalace yaman wayo ya ce min da kudaden shanu na 70 asiri na ya tone wayo.